Sanya Suhaima kin hali gare ki ga tarbiya Suhaima shi yasa na toge ba ta baya Suhaima ta ku gare ki daidai kin iya Suhaima wani yakin zarta matan Indiya Suhaima murmushin Suhaima rai ke sanyaya Suhaima a cikin su mata ta zan fitila Suhaima ga fure da suna mai kokalla Suhaima zuciya da rai na baki ki kula Suhaima ga jikin ki tasfari ne zalla Suhaima mai birge zuciyar mai kalla Suhaima to Suhaima so idan kin lura Suhaima madara ta shanu aka samu fura Suhaima yanayi na sanyi sai dai kankara Suhaima almajiri ake ba saura Suhaima Aisha diramuwa sai shekara Suhaima na shirya shan bugu ko da kara Suhaima lafazin Suhaima na sani tsima Suhaima ko cikin abokai in kasa zama Suhaima ita zancen zuci suka ce kurma Suhaima daɗi na sanki ya zarce zuma Suhaima igiya ta sanki na kakkama Suhaima ko ina ki ja ne zan bi ki kuma Suhaima na zama kamagun al'umma Suhaima gurbi a zuciya na baki Suhaima kyani ta in shigo fadarki Suhaima fadarki ta wuce ta saraki Suhaima kin zan sarauniya mai mulki Suhaima na gano ki ga kinan kan doki Suhaima mai sallama anan zan barki Suhaima ga sakon wasiƙa sai ki karanta Suhaima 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 bisalam a gare ki